alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirin namu na yau. Yau shirin da za mu koyar shi ne yadda za ka iya ɗora hoton ɗin profile ɗin cikin Facebook ɗinka da photo cover. Ka daure ka danna alamar subscribe, alamar ƙararrawa za ta fito maka anan sai ka danna ta. Ka yi liking, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Da fara za ka zo ka nemo Facebook ɗinka. Wannan ita ce Facebook ɗinmu. Idan ba ka da ita kuma kai tsaye kana iya ka je cikin Play Store ɗin wayarka. Kai tsaye za ka nema Play Store ɗin wayarka. Kai tsaye za ka zo ka rubuta Facebook kai tsaye gata sai ka danna. Sai ka yi downloading ɗinta. Deja mun riga mun yi downloading ɗinta. Kai tsaye sai ka shige ta. Kai tsaye idan ka buɗe ta za ta nuno maka wannan fuskar. Idan baka buɗe ta ba kuma sai ka sa email ɗinka da nimeranka da kuma sauransu. Kai tsaye sai ka zo sai ka danna wannan alamar gata nan. Sai ka zo sai ka danna kamar haka. Kai tsaye yanzu gashi ya kawo mu wajen profile photo da photo cover. Wannan ne shine profile photo, wannan ne kuma shine photo cover da kuke gani. Wannan ne gashi nan. Wannan shine photo cover, wannan ne, wannan kuma shine profile wannan. Kai tsaye za ka zo ka danna wannan alamar kyamarar da kuke ganin ta fito. Sai ka zo sai ka danna nan. Nan ne za ka ɗauko profile ɗinka. Akan profile photo, kowane photo yana iya ya hau kai tsaye sai ka shigo inda hotunanka suke. Idan nan suke kenan kai tsaye sai ka zo sai ka danna wannan alamar ka je ka ɗauko hoton da kake so a cikin wayarka. In kuma sai ka yi ne kai tsaye sai ka ɗauki hoton da kake so ka yi ba tare da ka sha wahala ba. Sai ka zo wajen photo cover. Nan ne wannan kyamarar sai ka zo sai ka danna wannan alamar kyamarar da kuke gani kai tsaye kamar haka. Sai ka zo sai ka danna nan wannan alamar gata nan. Gata nan. Sai ka shiga sai ka ɗauko hoton da kake so. Amma shi photo cover ana so tsawo yayi yawa, faɗi kuma yayi dai ba ɗaya ne ba da photo profile. Don shi photo profile ana son tsawo da komai su zo daidai. Shi kuma photo cover a kwancin shi yayi tsawo, ƙasa yayi tsawo, daura ya zamto yana ɗan gajere. Kai tsaye za ka shiga ka ɗauko wanda ka ga ya dace da kai a cikin hotunanka. Idan ba ka da kuma sai ka samu wani photo sai ka saita. Mu kun ga deja mun riga mun saita namu gashi nan mun hau da photo cover ga photo profile nan. Gashi nan mun ɗora gaya nan. Shine photo profile. Mun gode da ziyarar wannan tasha ta mai albarka. Ku daure ku danna alamar subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon shiri kaza a dinga sanar da ku.